kai ana cikin yanayi ko ku ya ga cikin ne gaba ɗaya kun kuma tsaye a kana wai wallahi baban wa muke ji amma waski ya ga ciki ne ke dawo mun da nan dare wallahi me ka tare da kai zumbuɗe kauna kan gani ina so kauna ta wato faiza haka so ina ka so ku tadda hankalinka ke ba kina so ne ba baba ina son shi an gama taho da ai tun da kana son ta kana ji da ku tadda hankalinka ba dai ha gani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kana ji a zaman kafa kana sama a zaman shi ka karama a zamana shi ma ka san fa'iza ba kai wadda hosta naka baya wa firi kana ji na a zaman kafa kana ga kafa mana ga ta da kyau kana ji zan baka fa'iza amma ho da sharadi wallahi sai na watse ma kafa sai na watse ma kafa tsaya mana tsaya mana daya biyu ka watse mi kafa shin me fa da kafa za ba kuma ka zo kuma ka shaka a'a wallahi sai na watse ma kafa fa'iza zan baka gaba